na ibada da izinin Allah, amma aka ɓaci aka ce ta zo da shida. Sahabiya ta zo, Ummu Aiman ta zo ta ba da shida gaban halifa na farko, wanda ya yarda da ita kuma tana ɗaya daga wanda annabi ya musu shaida da aljanna, amma ya ce bai yarda da shawarar ta ba, shaidar ta ba mace ce. Aka kira Imam Ali ce bai yarda da shaidar sa saboda mijinta ne. Yace ka yarda da abin da Allah ya faɗa ayan nan da Allah ya ce inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bayti wa yudhhirakum tadhira, akan wata sauka ce akan ku ta sauka. Kenan Allah bai faɗi gaskiya ba, baka yarda da abin da zan faɗa ba, ban da tsarkin wannan magana. Ya karyata alkur'ani. Wasu malaman tarihi suka ce a nan ne ya kare a hanyar tsorata har yace ba ya yarda a bawa sai da gona. Za a fita halifa na biyu ya zo ya ga takardar ya fusge me wannan aka ce gashi yace ba za a bata ba yayi a ga zubar. Yayi nan a tarihi ni sunnan ba wai malamin tarihi shi a. Yace ba za a bata ba. Mu yanzu masu mulki na yanzu ba 'yan shugaban kasa ko waye ba, wasu ba sun zauna a gwamnatin sun handama abin da suka handama, an ce rabu da su je yar manzon Allah da ba ta gona ta ce an ba ta kuma da shaida cewa wannan baiwar Allah tsatsarka ce, mijinta tsatsarka ne, 'ya'yanta tsarkaka ne, ba sa ƙarya ba sa kuma cin wani abin da na haram wanda ba nasu ba, su ba da shaida annabi ya yi, amma duk ake karɓar shaidar. To ko wacce bai ba ta ba ta zo ta ce ba Allah a cikin abubuwan da mahaifina ya bari ina son abin kaza, ai a ce kai ai mata alkunya duk abin da muka samu nan saboda mahaifinta ne. To ba a hakan mata gagara, ashe ka ga yanzu sun fi su mutunci ba, wanda su duniyar ana ganin 'yan duniyar ne. To ba ku wanda yake ya kai matukar lalacewa ga wanda yake ga manzan Allah ya yarda Allah ne ke so da wahayi a gabansa, amma annabin ya faɗa ya karyata annabin ya ƙi aiki da wannan, wanda ya fi komai bala'i. Shi sa lokacin da ta yi jinya kan tewa fati suka matsa, Halifa na farko da na biyu suna so su shiga su daidai, ta ce ba za ta yi musu izini. Suka matsa sai sun shiga, suka matsa Imamu Ali ya ce to sun fa matsa, ya ce ni ba zan musu izini ba. Ko kai ne kai musu izini a matsayinka na mijina, ni mai biyayya ce. Ya ce to sun matsa ba abin ya kai wato ɗinta ya kai makura. Ya ce saboda haka zan musu izini su shigo. Suka shigo ta zauna da hijabinta da komai kamar yadda aka santa, amma tana kallon bango ta ba su baya. Suka gashe ta bata ansa ba. Ya ce kai wane da wane kun ku yarda ubana manzon Allah ne, saboda tana mamaki abin da suka yi mata. Suka ce mun yarda. Shin kun taɓa ji ya ce Fadimatu bid'atin minni yuzini ma yuziha, Fadima tsoka ce daga gare ni, duk abin da ya cuce ta ya cuce ni. Suka ce mun taɓa ji. Kun taɓa ji manzon Allah ya ce inna Allah ya ghadabu li ghadabi Fadima wa yarda li yardaha, Allah yana fushi da fushin Fadima, yana yarda da yardarta. Suka ce mun taɓa ji. Ta ce to shaida da ku da duk wanda yake wannan waje kuma Allah ya zama shaida, ku kun cuce ni kuma ina fushi da ku, ina ƙara ku gurin Allah da manzon Allah, kuma ba zan yafe muku ba, mu tashi kuka. Suka fito suna kuka. Ina nan a cikin kabari, in ka duba da za ka ga wannan kabari sunna ɗan sunna ne ba ɗan shi'a ba. Kamar yadda Dr. Tijjani Samawu ke cewa bana murra alaihi mururar kirani, sai a karanta sai a wuce. Allahu akbar, manya kenan, ka ga rikicin manya, sai a wuce kurin a yi gaba, ba wani izina da za a ɗauka daga irin wannan. Ba wani magana, duk wanda ya kauce wannan Allah ya faɗa, in ta yi fushi ne fushi,
shi sa daga cikin sunayenta habibatul lahi, masoyiyar Allah, saboda an ce ranar alkiyama Allah zai kira ta da wannan sunan. In ta tashi za ta aljanna, sai Allah ya jefa mata a zuciyarta, sai da dinga tafiya tana waigen baya, sai ce ya masoyiya ta yar masoyina waigen me kike. Ta ce ya ubangiji ai ana na tuna ki koma ki ɗauko shi. Imam Jabir alaihi salam yana cewa sai ta dawo ka ɗauki ƴaƴanta, tana tsintar ƴaƴanta kamar yadda kaza take tsintar kyakkyawan hatsi daga cikin barguri. In ka haɗa hatsi mai kyau da mara kyau ka zuba kaji, duk sanda kaza ta kai bakinta ba ta taɓa ma wanda yake barguri. Sam Allah ya bata wannan abu, tana ɗora mai kyau take ɗauka. In ce haka sai da za ta zo ta kwashe ƴaƴanta sai ta tursu da shiga sai su biyo ta. Sai sun tafi aljanna za ta shiga an buɗe ƙofa sai su wayo, sai ce ya ku ƴaƴan masoyiya ta ƴar masoyina waigen me kuke su ce masoyan mu muka tuna. Ta ce ku dawo ku ɗaibe su. Ka ji jirgin tsira sai su zo sai su dawo su yi kuma soyansu su ma. Ice kamar yadda sai na ta haka su ma za su, duk wanda ya kaunace su. Shi sa a wani hadisi da Imam Sadiq ya rawaito yake cewa duk jinin Fatima sai ya yi ceto ranar alkiyama, in dai ya ka kaunace su. Ko da ma a ce baka bi tafarkin su ba, wannan kaunar sai ta maka amfani. Sai ta ce walakin ba'da masa'iba, in baka bi tafarkin su ba to sai ka gamu da musiba tukunna, ko a duniya ko a lahira. Ko kai ka mutu kai ta jinya, a rasa kafa, a rasa hannu, a gashi nan ne saboda soyayyen. A ba maka biyayya ba sai an taba ka. Ko ko in ka shiga kabari a ɗan sassarfa ka kaɗan zuwa wani lokaci saboda rashin doyar da baka yi ƙaulayar ga su ba, kana matuƙar son su amma ba ka mutu. Sun ce a yi shafa a ƙafa ka ji babba, in ba ka suka yi sallah ba. Wanda ba ko na ba da kai na wanda suka yi shafa ga hanyar. Ko wanda kuka wajen gaba ko za ku yi ku yi haka. Ko za ga ya fitar. Ai ba hanyar ku ne ba don ba kare muke ba. Shi ne magana. To ta ce walakin ba da masara, amma duk duniya wani sai an yi lahiyar ma a can ya ɗan shiga wuta an ɗan gasa shi, sannan a fito da shi a wanke shi a ce ko kuma ya tafi aljanna. Amma wanda suke dama yau aka ce ta faɗi ma, aka ce an yanke ta fuɗi mat, an yanke ta da ita da masoyanta daga wuta har abada ba su da wuta. Aka ce kuma fuɗi mat, an yanke wasu mutane daga ƙaunarta, su Allah ya haramta musu ba sa san ta sam. Sau da aka ma'ana Fatima kamar wuƙa ce mai kai biyu, masoyanta ta dace su ta tura su ta hannun dama, makiyanta kuma ta dace ta tura su hannun hagu zuwa wuta. Duk ibadar ka in ka je gurin Allah babu walati na ahlul bait, ba kaunar ahlul bait, ba za ka shiga aljanna ba. Domin malaman sunna sun rawaito hadisi da suka ce manzon Allah ya ce babu wanda aikinsa zai kai shi aljanna. Suka ce an ce wai har kai ya Rasulullah ya ce hannu. Kenan sallah da sauran abubuwa ba dan neman aljanna ake yi ba, ana yi ne don cika umarnin Allah. Kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. In kuna son Allah to ku bi ni. Me mun manzon Allah annabi ya tsaki kana kaza, ya alula kana kaza, yayi sallah da yadda yi sallah, kai ma kai haka. Shine ittibai. Duk tabarkin da annabi ya buga, wanda kuma annabi ya ce abi bayana ku ba Ali ku bi ƴaƴan Ali. Shi kenan shi ne fattabi umi. In baka yi wannan ba baka cika umarnin waccan aya ba. Idan baka cika umarnin fattabi umi ba za ka samu yuhibbukumullahu ba. Allah ba